Gwamnan jihar Sokoto Ahmad Aliyu ya bayyana irin nasarorin da ake samu a fannin tsaro tare da tabbatar da cewa ana samun ci gaba wajen dakile yunkuri da ta'addancin 'yan ta'adda a faɗin ƙananan hukumomi 14 da suka addabi jihar. Ahmad Aliyu yana wannan bayani ne a ranar Alhamis ɗin da ta gabata yayin buɗe wani taron majalisar dokokin jihar wanda ya gudana. Inda aka ji shi yana ambata cewar sabon shiri da yunkuri da tsare-tsaren da gwamnatinsa ta samar shiri ne da ya fara tabbatuwa zuwa yanzu kuma aka fara gani a ƙasa na kawar da 'yan ta'adda da ta'addancinsu baki ɗaya a faɗin jihar. To amma ko yaya al'ummar jihar Sokoto musamman yankin ƙananan hukumomin da 'yan ta'adda suka addaba suka kalli wannan zance ko kuma suka kalli wannan batu na gwamnan? Menene gaskiyar lamarin? Yaya bambanci da sassaucin matsalar tsaro a jihar Sokoto? Al'ummar yankunan ne kawai za su iya bayyana halin da ake ciki zuwa yanzu. Inda kuma gwamnan na jihar Sokoto cikin bayanansa ya ƙara da cewar gwamnatinsa tana ci gaba da ƙoƙari na ganin yadda za ta mai da dukkanin 'yan gudun hijira zuwa garuruwansu wato ƙauyukansu na asali. Jihar Sokoto dai na ɗaya daga cikin jerin jihohin arewacin Najeriya da take fuskantar matsalar tsaro ta fuskar 'yan ta'addan mabambanta da suke farmata. Sunana Fahad Kabir Maitata.